alkhairi. Soyayya tushen aure, na rike kauna na dace ga mu cikin alkhairi. Soyayya ka tana raina, kai na raka ba sauyi, ka rikitar da tunanina a zuciya baya yi, ka iya tsaye da wayena mai share min yayi. So in har ka haɗa shi da kauna zuciya za ta yi sanyi. Kauna ta kama dobina ya mai ɗauke bala'i, ya gamsu jiki tilas ya bar baki da ƙwararre. Abin da kike ta faɗa muna yar zamani, batun soyayyar kike taɗi kalaman sun ka zamani. Masani ga jiki tsayuwa na gaya miki kin birge ni, zagin sai ya kaura ya kunne na tuga da gare kike bani. Sautin muryar ki akwai daɗi ya mai kyawun launi, na yarda da suna tasiri bari a cikin alkhairi. Sona farin ciki na, ya maɗi na ji gona sanyin idona, shi ɗaya nake yin fari dare da rana, na gamsu na zauna tare da shi ya zama mijina. So gamo na jini in ji Hausawa hakan ya nuna, domin yau gani da mai sona ba zan ce in kare. Ba ta biyin ki a gona ya ta gari, ki ɗaya ce raina kullum ke yin madari. San ki na ɗauka aiki na ƙarshen ƙudiri, kin bi jini da jikina mai karin haɗari. In na rabauta da auren ki lallai na ci gari, yayi da masoya sai murna ne katarin alkhairi. Ashrafi Mix. Soyayya tushen aure.